To kamar yadda kuke gani wannan Sani Danja ne a show da aka yi biga sallah a nan Shoprite shi da mukarrabansa a nan Viva, wato oman nan da sabulun nan Viva suka gayyace shi. Kuma yadda muke gani gashi nan yana ta bawa magoya bayansa nishaɗi, yana rawa. Wannan tauraro dai kowa dai ya riga da ya san shi a cikin jihar Kano, kai ba ma iya cikin jihar Kano ba, a Najeriya gabaki ɗaya. Duk inda gaje ka ce Sani Danja insha Allahu za a nuna maka shi ba tare da wani bata lokaci ba. To shi dai wannan tauraro dai ya daɗe yana wulwulawa yana sararawa, magoya bayansa suna ta tafi a yayin da zai sauka daga kan dandali. Dai babu abin da zan ce wa Sani Danja sai dai Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka lafiya da nisan kwana. Ubangiji Allah ya biya buƙata, amin summa amin. To a madadin Big Six TV da ke cewa kowa da fatan kowa ya yi sallah lafiya, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Sannan kuma kada a manta a danna mana subscribing, sannan kuma da alaman ƙararrawa da kuma liking. Inda san samu ma in kana da tsokaci za ka iya yi a cikin comment section. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa. Amin.